Ka san haka nake yi ba. A ta cokalin da daukan cokalin da sawan da kake a ciki. Ta rolling. Action. Ta ji kifi. Wallahi har da kwai. Ɗauka roba ka zuba mun. An gama mana. Ka cika farantin. An gama. Allah ya ga alaji. Amin mana. Kwantaliya. Kwantaliya. Da yawa. Masa kifi. A shi baya ci ciwo yake ai ba zai ci. Ka zuba kifi. Kara mun haka. Dan mai da taliyan ciki dan dauki insa din zuwa wannan. Zuba mai da a ciki. Ya ba duka ba to zinga zuba. Zuba din. Yawo to yayi sai zuba miya mana. Rufe kulan. Sai ka ko. Menene a ciki? Taliya ta mala. To kagarawa ka bude. Duba miyan. Alhaji kan alhaji. A ka dan bude da kyau mana. Duba miyan. Na duba. To yanzu ka san me zai? Miyan jata. Yanzu ka san me zai? Kai ba ku kuma ke dauka ba dan Allah. Yanzu soke farantin zakai. Sai ka dan sa cokali a ciki ka dan jujjuya. Ka gane ka dan jujjuye miya. Duba miyan. To bude ta in ka bude talan ka kulle bude mana. A budewa. Sai ka kulle to. To dauke cokali ka bude kulan. Sai ka jujjuye miyan. Miyan. Haddasani Allah haduwa miyan menene ne kida ta jiki kwatin ka gani yanzu samu mana fuskar malam hudu yana lekan cikin kula malam hudu ya bude da ya bude kana lekan kula kai ta sha wajen nan kai daga nan mana to jali kana kallon shi to Allah amin malam ta ji kifi har da kwai zuba mun taliyan na ba ku da hankali ne cika faranti saboda Allah fadan loko ne ba ku tsoron Allah ko to ka iya ka taimakon da aike nan dole ka nemo kuɗin nan yawwa ta faɗi kuɗin ne to ai mu je pick up da Allah da gaske yin wa kake ji pick up action yawwa 100 za ka a san banza ne in ya fara daga yaga pick up 100 za ka nemo 100 su mana wannan rubutun 100 duk can bai ishe ku kalla bai kun zo nan kun da mutane pick up ke dala ki mana shiru da Allah pick up action dole a fara wannan rubutun yanzu haka 100 za ku je ku nemo 100 kwarai ko 100 malam ni ta ina zan fara nemo